Taron da muka yi yau, shugaban ƙasa ya nuna matuƙar damuwa, rashin jin daɗi game da abubuwan da ke faruwa, taɓarɓarewar tsaro, rashin rayuka a kowane ɓangaren Najeriya, musamman arewa maso yamma da arewa maso gabas. Wannan sha'anin ta'addancin sace-sacen mutane da dukiyoyinsu har ma kisan wulakanci da ake yi ya tada masa da hankali, kuma shi a ganinsa jami'an tsaro ya kamata su tashi tsaye, su tashi su yi tsayin daka. Kuma jami'an tsaron da 'yan sanda da sojoji da masu sha'anin bayanan sirri, ma matsalan da ake fuskanta matsalan rashin haɗin kai da jutuwa, a samu tushe guda ɗaya inda za a dinga gabatar da ayyukansu jagora. Kowa ya lura cewa kamar kowa da kowa na aiki bangaranci kuma ba a bukatan bangaranci a irin wannan yakin da ake, yakin zamani, ba irin yakin da muka sani a da ba, ƙasa da ƙasa. Wannan yaki ce na ɗan uwa ga ɗan uwa. Ba za mu bari a ci gaba da irin wannan iskancin ba. 'Yan ta'addan nan abinda suka ga dama suke yi, kamar babu gwamnati, babu shugabanci, babu jami'an tsaro, kowa abin da ya ga dama yake yi. Kowane local government yanzu a arewa hankulan mutane a tashi, domin wayannan 'yan iskan yaran suna da matsalan wato da rashin, ba ma rashin hankali bane zan ce, mutane ne masu sha'anin shan kwayoyi, yawan shan kwaya da tsakar rana a zauna a sha kwaya, daga baya a yi kabusu, sannan a ɗauki makamai a dinga kai hari wa mutane. To ni a matsayina na mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, na lura cewa in ba dai an dunkule wuri guda ɗaya an haɗe, ba za mu taɓa yin nasara a yi galaba akan wayannan mutanen ba, domin ba hayacin suke ba. Kuma shugaban ƙasa ma ya lura cewa wato yawan makamai a hannun mutane da yawan amfani da miyagun ƙwayoyi na kawo mana masifa, na ƙara dagula al'amuranmu. Kuma bisa ga wayannan abubuwa akwai babban masifa wanda ma kila ya fi wayannan. Wannan shine matsalan amfani da abin da ake kiran sim card wanda ake sa a talho. Kowa na iya samun wayannan abubuwa, kuma su ake amfani da su. To kaga irin wayannan matsalolin ba za a ce kawai jami'an tsaro bane kawai za su fuskanci wayannan abubuwa. Dole mutane, al'umma, babba da yaro, tsoho tsohuwa, kowa da kowa ya kamata ya sa ido a irin wayannan abubuwa, domin in al'umma ba su taimaka mana ba da bayanai, ci ba za mu taɓa sani ba. Domin in ba sun tashi sun taimaki kansu ba za mu iya taimakon su inda ake ba cikakken taimako. Haɗin kai na jami'an tsaron nan za a same shi yanzu? To a yanzu dai muna kokari, kuma ka san a kowace ƙasa ko Amurka ana da wannan wato damuwa, don kowane ɓangare na so ya je wurin mai gida ya ce shi yayi wannan aikin. Sai ka ga mutum guda ɗaya ya ɗauki fayil ya sa ƙarƙashin hammata, yana faɗi, yana bunƙasa, yana ƙwalisa, yana ƙwaƙwa, yana toroko, ya je wurin mai gida ya gaya mashi abin da ya ga dama. To shi kuma bai san yana wahal da shi mai gidan ba, domin mai gidan in ya karanta nashi a sha'anin cikin gida, dole akwai sha'anin waje, akwai sha'anin harkar sojoji, akwai sha'anin 'yan sanda, 'yan doka, akwai sha'anin custom. Saboda haka ya kamata kowane shugaban jami'an tsaro ya tashi da fayil ɗinsa, ya samu ɗan uwansa ya ce to ka duba ina da ina
shi kuma ya ɗauka ya samu daga baya dai ya kamata dai su zo wurin babban shugabansu ba zan gaya muku kowaye ba ne kuma kun sani kuma dole sai mun fuskanci wannan matsalar da ƙarfin tuwo in ba haka ba ƙasar nan namu za mu shiga wani irin halin da ba za mu taɓa zato ba abinda muke gani a yanzu kaɗan ne. To ina ka kwana batun kira da ake yi wa shugaban ƙasa cewa ya canza manyan hafsoshin hukumomin tsaro. To ka san wannan hurumin shugaban ƙasa ne. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tsohon soja ne, tsohon janar ne, kuma kowa ya san tambarin shugaban ƙasarmu wato riƙe amana da gaskiya. Ba za duk dai ka zagaye duniyan nan ba wanda zai ce shugaba Muhammadu Buhari ɓarawo ba ne ba. To kaga yana da akwai damuwa saboda shi ma kila gani yake kamar sauran mutanen ma kamar shi suke, saboda haka yana sassauta yana ba kowa abin da bature yake ce doguwar igiya long rope, amma tabbas shi ba azzalimi ba ne kuma ya san aikin tsaron nan ba wani abu ba ne da ba za a iya yin nasara a kai ba. To lokacin canza su shi kadai tsakaninsa ne da ubangiji, shi ya sani, shi ne kadai zai iya wannan abin. ina